Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan channel na IB1 TV. Insha Allah IB1 TV yau zai nuna muku wani application wanda za ku iya gyara hoton ku yayi kyau sosai da sosai ba tare da ɓata lokaci ba. Amma in kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din na IB1 TV, to ka duba ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo maka wasu sababbin shirin bidiyo kan. To insha Allah yanzu wannan wani application ne wanda zaka je ka gyara hoton ka yayi kyau a ciki sosai da sosai. In ka gyara shi za ka ga yayi kyau sosai, ka sa dukkan irin wani background din da kake so, kuma zaka cire abin da baka so a cikin sa, zaka sa background din da kake so insha Allah. To dan haka ka biyo mutum daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi, domin ka ga yadda za ka ɗauko wannan application ɗin kuma ka yi amfani da shi. To yanzu za mu je mu fara bidiyon. To bayan za ka shiga cikin Play Store naka, in kuma iPhone ce za ka shiga App Store domin ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Yana nan sunan shi Pickup, za ka gan shi. Bara mu shiga yanzu Play Store in je nuna muku yadda application ɗin yake. Yawwa ga shi yanzu na shiga wannan dina Play Store dina. Yanzu zan nuna muku zan rubuta muku sunan application din, domin ka je ka ɗauko wannan application din kai ma ka zo ka yi amfani da shi sosai da sosai. Yana fitar da hoto sosai da sosai. Bara yanzu in nuna maka shi. Yawwa bayan Play Store ɗinka ya buɗe kamar haka, gashi nan bayan ya buɗe kamar haka, za ka zo ka rubuta kamar yadda zan rubuta a yanzu. Za ka zo ka saka za ka zo ka saka wannan, gashi nan kamar yadda kuke gani ina rubutun nan. To kai ma haka za ka rubuta shi insha Allah, za ka ya fito. Sai ka danna sacin bayan ka gama, gashi nan Pickup bayan ka sa shi, sai ka danna wannan ɗinsa ka tafi search. To yanzu za mu dan bashi dan lokaci ya sacin din wannan application din. Yawa idan kai sabon shigowa ne ziyarta wannan channel din mai albarka, to ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shi ne zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo maka an sababbin ayyukan. To sai ka dan yi hakuri, ina ji matsalar network ne, amma insha Allah zai iya buɗe yanzu ku ga application din. Bara mu dan kashe wannan din mu kai wannan nisa sosai, mu dan bashi 'yan mintuttuka a buɗe. Yawwa gashi nan ya bude, application din ya bude. Yanzu za mu zo mu da mi wannan dinsa. Yanzu gashi nan. Yawwa assalamu alaikum. Yawwa gashi nan ya bude. Yanzu za mu tafi kai tsaye. Wannan shine kun gan shi na application, gashi nan an sa Pickup din nan, Pickup photo editor. To gashi nan shine za ku dauko. Gashi nan to ni daman already na riga na dauko shi, ina da shi a wayata. Ka gan shi nan, kun gan shi. Wannan shine application din da za ku dauko ku yi amfani da shi. Yau wannan shine application din da za ku dauko ku yi amfani da shi. Yanzu bara mu tafi kai tsaye mu je in nuna maka amfanin da wannan application zai maka insha Allah. To dama ni na riga na dauko shi, zan fita ne kai daga cikin Play Store, zan tafi kai tsaye in je lalubo wannan application din shiga in nuna maka yadda abin yake. Yawa yanzu ga application din nan kamar haka. Wannan shine application din, gashi nan. Wannan shine application din. Zan zo in danna shi kamar haka. Bayan na danna shi zan jira shi ya bude wannan application din. Za mu bashi dan mintuttukan da zai bude, gashi nan. Yawa gashi application din. Yanzu application din gashi nan ya bude. Zai kawo ma fuskar ka kamar haka na wannan application din. To in ya kawo maka fuskar kamar haka, shine ga wani alamar wannan na almakashi nan a tsakiyar nan. To shi zaka zo ka danna kamar haka. To in ka ƙara danna shi kamar haka, already zai ƙara kawo maka wannan fuskar din nan. Gashi nan kun gani. To shi ma zaka zo ka ƙara danna wannan almakashin.
za ka zo ka ƙara danna shi. Ok, na manta ashe data ta ce a kashe. Bari an kunne, na manta. Bari an kunna ta. Yawa, za ka zo ka danna wannan almakashin kamar haka, kun gan shi? Yawa gashi nan za ka zo ka danna na application wannan almakashin. Gashi nan yana so yana sacin zai bude. Na manta ne wannan dina a rufe ne, wannan dina data na. To wannan dukkan irin background din da za su baka ne. Gashi nan za ka zo ka zaɓi wanda kake so a ciki. In kuma kana da wani hoton wanda za ka iya sawa dai dai za su iya baka wannan din. A nan wurin za ka iya zuwa ka yi rijistar abu ɗin. Yawa. Bayan ya buɗe maka kamar haka gurin nan, bayan ya buɗe maka shi kamar haka, to za ka zo ka danna nan gurin. Za ka zo ka danna nan gurin. Wannan gashi nan da nuna wannan, to shi za ka zo ka danna. Za ka zo ka danna shi kamar haka. Za ka zo ka danna shi kamar haka. To bayan ka danna shi za ka zaɓo hoton da za ka zo ka yi wannan aikin a kansa. Za mu zo mu duba hoton da za mu yi wannan aikin a kansa. To yanzu mu dauki kamar wannan hoton gashi. Za mu danna wannan hoton kamar haka na kwankwaso din nan. Kun gani gashi nan, za mu jira shi mu ba shi 'yan mintuttuka. Bara ku ga yadda zai cire background din da ke bayansa. Za ku ga background din da ke bayansa yadda zai cire shi. Za mu ba shi ɗan lokuta. Yawa, kun gani yadda ya cire background din da ke bayansa. Kun gan shi ya cire background din da ke bayansa. To ka saka, to za ka zo ka yi save ɗinsa ne kamar haka. In kuma za ka yi gyare-gyaren da za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan abubuwan na ƙasan nan, ka gani nan ma ka gani. Idan kuma babu gyaran da za ka yi yanke, za ka iya barin shi aka yi, ka zo ka taɓa wannan goods ɗin na saman nan. Za ka zo ka taɓa shi goods na gaya nan kamar zai ma saving kenan. To nan kuma idan kana so ka ƙara buɗe shi ne, za ka sa hannunka ka buɗe shi daidai yadda kake son shi. Yawa, nan gurin za ka sa shi daidai yadda kake son shi. Bayan ka ja shi daidai yadda kake son shi, za ka zo ka danna wannan bus ɗin. To in kana so kai kuma ka canja mai background ɗin da kake da shi, bayan kai wannan ɗin za ka zo kai save kuma save. Kun gan shi na save. Yawa, bayan ka danna save zai ta wannan abu. Yawa, gashi nan yana save. Ga yanayin 7. To gashi nan ya gama 7 din. Yau kun gani gashi nan ya gama 7 din. Za ka yi cancel din wannan abu. Kun gani gashi nan ya yi 7. To za ka yi back. Za ka yi back.
yau bayan ya kawo ka nan guraren za ka zo ka danna wannan 7 ɗin kamar haka da yanayin 7. to nan ma bayan ya kawo ka kamar nan haka, kun gani bayan ya kawo ka kamar haka za ka zo ka danna wannan, za ka zo ka ƙara ɗan buɗe kana buƙata yawa, sai ka zo ka danna wannan alamun push ɗin nan. to bayan ya kawo ka kamar nan gurin haka, to ba 7 za ka yi ba, ga wani guri nan da ƙasa nan an sa background, to shi za ka zo ka danna gurin nan kamar haka. to mu yanzu gwaji zan nuna maka yadda za ka je kai ne ga background wanda za su baka, ga kuma na hotunan ka wanda za ka zo ka sa shi. to mu yanzu inda gwaji zamu bara mu je mu nemo wani background din inda mu, to yanzu kaga kamar wannan hoton da na dauka gashi na dauka, to ka gani yanzu yawa, kun gani yanzu hoton wayan nan da na dauka, kun ga gashi nan yanzu ya fito a bayansa, kun gan shi, kun ga gashi nan hoton wayan ya fito a bayansa. to kamar haka dai kai zaka tsaya ka gyaggyara abun ka gyaggyara shi sosai yadda kake son sa. bayan ka gama gyaggyara kai komai sai ka zo ka yi 7 ɗinsa kamar haka, gashi nan yana yin 7 ɗinsa. to insha Allah dai a nan bidiyon mu zai tsaya. in kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din, to ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai bamu ƙwarin gwiwa kawo maka an sababbin bidiyo da abubuwa sosai da sosai. to Allah ya bamu sa sai kuma wani lokacin.